Allah ka yaye muna tashin bama bamai. Allah ka yaye muna tashin tutun bindiga. Allah ka yaye muna kayin adda. Allah ka dauke muna cinin mashi. Allah ka kare mu daga hadarin kibiya. Allah ka kare mu daga hadarin kwanta kwanta. Allah ka tsare mu daga shairin duade duade. Allah ka hana mu shiga hannun kawo kawo. Allah ka wadata mu. Allah ka ni'imta mu. Allah